kai har da Rabi'u ya kira Rabi'u da Kadawa kai suna da yawa kamar da fada insha Allah akwai malam Musa mai sana'a wakilin ayaki a ce ba a kira malam Musa mai sana'a ai salama a wannan dan kai da Kadawa ko dan kana da mukami a nan kuma sai ka ce yanzu ga mutane sun tahir ai tahir su mutane ai sun ta kirga wannan ai ba ka iya kama ba yanzu dan zaki yana da mai wakar me ake cewa mawaƙin dan zaki budum mawaƙin mai kima gwamnan jiga mawaƙin gona mutum da aka cewa dan soja yaro tun daga Katsina akwai mutanen mu daga Bauchi wanda sai ga zo akwai mutanen mu daga Jos su Hamza Talle su me aka cewa suna da yawa da wanda lokacin ba zai ba da dama in kirga su ba to ai kaga ka ce sai na faɗi kowa sama da mutum 1000 a nan gurin ka ce zan faɗi kowa ya zo kaga ina ganin ko dai baka kyauta mun ba kaga soja yana hararata soja ana ba da hakuri soja ma ya zo na gode da jama'a chairman dauda ga wutar rana kenan sarkin wakar kasar Hausa sarkin wakar Hausa ina Sani Ahmad Sani Ahmad Sani Ahmad Sani Ahmad